Gwamna Ganduje ya yi huɗuba ga shugaban hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauki ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan za ka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa wa shugaban hukumar sauraron ƙorafin jama'a da yaƙi da rashawa ta jihar Muyi Rimin Gado da ya yi aikinsa ba tare da sani ko sabo ba. Ganduje ya kuma faɗa wa Rimin Gado kada ya ɗaga wa kowa ƙafa a gurin yaƙi da rashawa ko da ya kasance daga fadarsa yake. Gwamnan ya yi wannan furucin ne a yayin da ya kai ziyara hedkwatan hukumar a ranar Asabar domin duba aikin gyara da kuma kwaskwarima da ake yi. A cewar Ganduje, ba zai yiwu gwamnatin tarayya ita kaɗai ta yi yaƙi da rashawa ba idan jihohi su ma ba su yi yaƙi da rashawan ba. Duk wanda ya faɗa tarkon hukumar zai fuskanci hukunci. Babu ruwana, ba zan kuma saka baki ba ko da kuwa wane ne. Saboda haka, kowa ya faɗa komarku ka yi aikinka ba tare da ɗaga ƙafa ba, a cewar gwamnan. Babu shakka 'yan rashawa na ƙoƙarin daƙile ƙoƙarin hukumomin rashawa, kasancewar yaƙi da rashawa ɗaya ne daga cikin abubuwan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta saka a gaba. Gwamnatin tarayya ba za ta taɓa kaiwa ga nasara ba idan har gwamnatocin jihohi su ma ba su yunƙura wajen yaƙar rashawa ba. Da yake jawabin buɗe taron tun farko, Rimin Gado ya yaba wa ƙoƙarin gwamna Ganduje wajen yaƙar rashawa a faɗin jihar Kano, inda ya ce hakan ya samu ne sakamakon goyon bayan da gwamnatin gwamna Ganduje take ba hukumar su. Kuma tabbas hakan ya zama abin koyi ga wasu jihohi a faɗin ƙasar nan. Idan za ku iya tunawa, a cikin kwanakin nan ne hukumar ta kwato wasu maƙudan kuɗaɗe da aka ware domin yin addu'o'i da wani hadimin gwamnan ya handame. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin sharing ga 'yan uwa da abokan arziki.